za mutuwa ba, ki sa a ranki Karima ne da ke ba za mu rabe ba. In dai da rai da rabo tafiya ba za ta za mutuwa ba, ki sa a ranki Karima ne da ke ba za mu rabe ba. Karima to inda rai da rabo kwana da yawa muka debo. Hayya akwan a tashi ina nan gundan dan ki zan zama baba. Kaunar ki ta shiga raina ta har abada ba za ta fice ba. Zan adana ta da gaskiya kin ji kamar turare a kwalba. Dukkanin yan mata na kyale su dan ba su kai ba, domin idan da ruwa ne mota ba za ta tashi ta je ba. Shi ko agogo mu daura domin lokaci mi duba. Hakuri idan muka yo haka ne ba za ta zo mi diba. Shi ɗanɗano na abinci sai dai gishiri ba wai sukari ba. Karima to inda rai da rabo kwana da yawa muka debo. Akwan a tashi ina nan gundan dan ki zan zama baba. Shi so akwai shi da daɗi dan bai yo kamar wasa ba. Na samu wacce da ke so ta banzo da ku yi duba. In dai guri da barewa gudu ba a kirayi kare ba. Masu tambaya ku sani tambaya ba ta bari ku bace ba. Zaki ku ne mu zuma kamshin daɗi mu ne mu abarba. Da na duba tarin mata kamar maman mu san ba a yau ba. Tafiya da gwani mai daɗi idan gwanin bai lalace ba. Karima to inda rai da rabo kwana da yawa muka nemo. Akwan a tashi ina nan gundan dan ki zan zama baba. Rayuwar ka mai jin sanyi bargo zai zame maka riba. Ai harama a daura awaki kura ta taho ba ta zo ba. Domin idan ga sarki waziri ba za ya yi mulki ba. Na so ganin mai so na garin so bai yi min nisa ba. Tafiya na yau domin ke na san ba kyake mun tarba ba. Yau gani ga mai so na farin ciki na ba zai boye ba. Gurin da ka ne na san barkono ba zai daɗi ba. Kunshi ake yi wa mata aski sai maza ku yi duba. Tunda na gani da raina san mutuwa ba za na ki ba. Da munasilar kaka in ta zo manoma sai su riba. Gani ga kina san shi kenan makiyan mu ba za su so ba. In dai ana zancen kyakkyawa banga ta mukar yake ba. In dai ana zancen haƙuri ni banga ta mukar yake ba. In dai ana zancen ilimi ni banga ta mukar yake ba. In dai ana maganar nasaba ba za na barki a baya ba. Maganar kwarewa a soyayya Karima kin yi gaba.